كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Assalamu alaikum ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai suna taskar manzanni. Sunana Ismail Jibril Shu'aibu mai jagorantar wannan shiri, kuma tare da ni muna tare da mai gabatar da wannan shiri wato Malam Abdulaziz Salisu Abubakar. Malam, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yi malam. Ya alamuwa. Fatan muna cikin koshin lafiya tare da sauran yamuwa ga baki daya. Amin ya Allah. Na, to da ni da masu sauraro a shirinmu da ya gabata mun ji wato matsayi ko dalilai da hujjoji waɗanda suka sa kuke yin addini ba tare da mazhabobi ba kuma tare da ƙungiyoyi ba. To a yanzu kusan akalan shirin namu zai juya ne kan jin dalilanku da ya sa kuke yin shari'a da shi alƙur'ani kadai ba tare da wasu littattafan shari'a ba. Wannan yau shi ne tambayin namu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام ومن دعا بدعوته وتقلد بأخلاقه صلى الله عليه وآله وسلم إلى يوم الجزاء. bayan haka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina yi mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya su kara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicin kowa da komai, wanda yardarsa ce da amincewarsa ta haɗa fuskokinmu a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka fara gabatar da wannan shiri mai albarka mai taken taskar manzanni, har zuwa yau dai wannan shine karo na uku, wanda dama mun ce ta iya yiwuwa muqaddima na wannan shiri ya kai mu zuwa halaka guda uku, wanda yanzu akwai alamun cewa zai iya kaiwa zuwa ga halaka hudu kenan. Sun da haka wannan da ita ce haɗuwa da uku, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa kan abin da za mu karanta. Kamar yadda ka yi magana a shirin da ya gabata, mun yi magana wacce take wannan maganar ta aƙibi ne akan na farko, wanda kuma har ila yau zancenmu na yau shi ma zai zama ta aƙibi ne akan wanda ya gabata. Mun yi magana a waccan munasabar cewa ga hujjojinmu ga dalilanmu kaɗan daga ciki waɗanda suka sa ba ma yin mazhabanci a addini, ba ma yin ƙungiyanci a addini. Muka ce iya musulunci kaɗai muke yi. To sannan kuma gabar maganar mu ta biyu shine wato ainihin menene yasa muke yin shari'a da alƙur'ani kaɗai. To wannan shine abinda wannan shirin namu na yau zai mai da hankalinsa a kai, kamar yadda ka ambata. To abu na farko, hakikanin gaskiya ba mu da wani masdari a shari'ar musulunci in banda alƙur'ani mai girma. Wato alƙur'ani mai girma shine kaɗaitaccen masdari a gurinmu, shine masdarin farko kuma shine masdari na ƙarshe a gurinmu ta fuskar shari'a. Sanin mu ne cewa ya shahara a gurin mutane cewa
masdarorin shari'a guda hudu ne, amma mu a gurinmu hakikanin gaskiya a fahimtar mu masdarin addini wanda Allah subhanahu masdarin shari'a wanda Allah ya wajabta shine guda daya, shine na farko kuma shine na ƙarshe, babu wani wanda ba shi ba. A ƙarƙashin wannan kuma akwai hujjoji daga alƙur'ani mai girma waɗanda suke goyon bayan haka. Na farko, idan aka ce za a yi shari'a da alƙur'ani shi kadai, to a iya cewa wannan yana nufin abubuwa guda biyu. Abu na farko, me yasa za a yi shari'a da alƙur'anin kadai? Abu na biyu, me yasa ba za a yi shari'a da wani abu bayan alƙur'anin ba? Ina fata an fahimta. To ta fuskar me yasa za a yi shari'a da alƙur'ani shi kadai, dalilai ne masu yawa, to amma ga kaɗan daga cikinsu. A cikin alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala a gurare masu yawa ya umarce mu da cewa mu bi alƙur'ani, mu yi aiki da alƙur'ani, mu yi imani da alƙur'ani, amma bai taɓa cewa da mu yi imani da wani abu tare da alƙur'anin ba. Ina fata an fahimci wannan. Daga cikin ayoyi da suka fara wannan magana, aya ta farko da ta fara cewa da mu yi imani da alƙur'ani, bata ce da mu haɗa mu yi imani da alƙur'ani da wani abu ba. Ita ce ayar da ta yi muhababa da banu Isra'il, take cewa ya bani Isra'il اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم وإياي فارهبون. سيأتي وآمنوا بما أنزلت. كي إيماني دا أبندا نسوكر. أنا الله يلاي مخاطبة ني دوا da banu Isra'il cewa su yi imani da abin da ya sauka. Idan ka kaddara cewa ana nufin alkitabu wa sunna ne ko kuma wani abu makamancin wannan, sai ya ce musaddiqan lima ma'akum, wannan abin da na saukar din yana gazganta abin da yake tare da ku, wato a tare da injila ke. Musaddiqan din nan hal ne, sahibul hal din shine ma anzaltu, kuma ma anzaltu din nan ba guda biyu ba, guda daya, domin in guda biyu ne sai a ce musaddiqaini. An fahimta ko? Sai aka ce musaddiqan lima ma'akum, wanda wannan yake nuna abu daya Allah yake kiran banu Isra'ila su imani da shi. Ya ci gaba dan ka ƙara gane cewa abu daya ake ne, sai ce musaddiqan lima ma'akum, sai ce wala takunu awwala kafirin bi, kar ku kasance farkon masu kafircewa da shi. Har yanzu magana ta ƙara fitowa akan cewa ana magana ne akan alƙur'ani mai girma. Wannan bangaren mukhadaba da wa kenan da banu Isra'ila, wanda wannan aya babu yadda za a yi kai imani da wani abu bayan alƙur'ani a wannan al'ummar ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dole ne sai ka ta wannan aya, ko kuma ka yi imani, ko kuma ka aikata abin da ayar bata umarce ka ba. Idan ka ce za ka yi shari'a da wani abu wanda ba alkur'ani ba, to dole sai ka karita abin da wannan ayat ta karanta, domin ayat ta ce a yi imani da wancan abin guda ɗaya da Allah ya saka, kuma kowa ya sani shi ne alkur'ani. Abu na ɗaya ke, aya ta farko ke. Aya ta biyu, wacce kuma tana mukhataba ne da mu duka, ita ce suratul a'raf, farkonta. ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. سيأتي اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وأن الآية تاسدموا اتبعوا كبي ما أنزل إليكم أبين دعك سوكرمكم min rabbikum, daga ubangijinku. Sai ya ce wala tattabi'u min dunihi. Abinda muka sani a balaga akwai abin da kira dibaki,
an fahimta ko akwai da ana kira dibaqi. Wannan dibaqi shine wato wata kalma ko wata jumla ta warware wata jumla, a kawo wata jumla sai a kawo wata akasinta. Anan Allah ya ce da mu ne ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku daga ubangijinku. Da haka nan an ce ku bi, a gaba in za a ce kar ku bi to labudda za a wato abin da ake magana a kansa. Idan nan an ce ku bi wani abu, nan gaba za a ce kar ku bi waninsa, to dole ana nufin wannan na farkon da aka ambata. Me nake nufi? Da aka ce ku bi abin da aka saukar muku daga ubangijinku, dukka da ni da kai da kowa mun gamsu alqur'ani. Da aka ce wala tattabi'u min dunihi, to dole ana nufin alqur'ani, saboda a baya abin da aka ce abi shine ne alqur'ani. To da aka ce kar ku bi baitinsa, shi kaga alqur'ani kenan. Wala tattabi'u min dunihi awliya'a, kar ku bi baitin alqur'ani a matsayin wato masoya. Masoya shine duk abin da ka dauka wanda zai ce da kai kayi ko ka bari, wannan shine ainihin wilaya din ko kuma soyayya din ko jibantuwa din. Ina fata an fahimci wannan. Allah ya kira kansa da cewa shi waliyi ne, ya tashi cewa shi waliyin masu imani ne. Allahu waliyul ladina amanu, sai ce me yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah ya zama waliyin mutane ne saboda yana fitar da su daga cikin duhu zuwa haske, wanda kuma hanyar da Allah yake bi wajen fitar da mutane daga cikin duhu zuwa haske ita ce hanyar ayi da kuma a bari. Kenan duk wanda ya zama waliyinka a wannan fasara, a wannan babin, za mu fahimci cewa wannan mutumin yana da iko ya ce ka yi ko ya ce ka bari kenan. Wanda wannan haƙiƙanin gaskiya sarahatar wannan aya ta haramta cewa a bi alƙur'ani shi kadai, kar a bi waninsa. Ina fata an fahimci wannan. To da waɗannan ayoyin suna da yawa, kuma yanzu kamar waɗannan ayoyin wancan ka ce wato kamar bayani ce kan bani Isra'ila, wannan kuma tana magana ne akan gabaki daya, kuma yawwa dukkan wanda ba su ba. Kuma akwai shubha da wasu kan kawo sukan cewa to ai anan wajen ma unzila ilaykum din alkitabu was sunna ne al-guda biyu. Okay, hakan ma yawwa sai a kawo wannan, sai a ce Allah ya ce wa anzalallahu alayka alkitabu wal hikma. Da haka alkitab alqur'ani, alhikma kuma sunna. Wannan ba gaskiya bane ba, saboda idan mun kalli siyakin ayar, ya kamata ayar a bata hakkinta, a kalli bayanta ko a kalli gabanta. Allah cewa yi kitabun unzila ilayka. Da aka ce kitabun guda biyu ne ko ɗaya? Guda ɗaya ne. Unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu ɗaya ne ko biyu? Sai ce litundira bihi ɗaya ne ko biyu? Ɗaya ne. To da aka zaka ce kuma ittabi'u ma unzila, kitabun unzila, kaga ya kamata a ce wato ainihin an fahimta daga wannan cewa abu daya ake magana a kansa. Ina fata an fahimci wannan shine dalili ainihin na farko. Dalili na biyu wanda ya zamto cewa shine dalili da yasa ba ma yin shari'a da komai bayan alkur'ani, ko kuma mu tsaya akan wannan tukuna tun da ba lokaci. An fahimta akwai dalilai suna da yawa, amma bari mu kyale abin iyaka nan. An fahimta ko? Sai mu tafi zuwa gaba ta biyu. Gaba ta biyu shine idan yanzu kaga wannan su ne dalilai da suka sa muke bin alkur'ani shi kadai, ba ma bin wani a bayan shi, ko ba haka bane? Yanzu kuma abin da muke nema shine wani dalili ne ya sa kuma ake kin bin ba za a bi, wato ba za a yi aiki da komai din ba bayan shi. An fahimta ko? Ya kamata a to in dai za ka yi imani da wani abu bayan alkur'ani, ina fata an fahimta, labudda ya kasance abin nan za ka sami shi a rubuce ki. In dai za ka yi shari'a da wani abu wanda ba alkur'ani, za ka samu abin nan an rubuta shi a cikin littafi. Ya zama littafi da aka an rubuta shi, ko ma me ka kira shi, ko ma sunna ka kira shi, ko me kiyasi ka kira shi, ko ma me ka kira wannan abin, dole za ka samu cewa an rubuta wannan abin. Haka ne ko? To in dai ta fuskar rubutu ne, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta a rubuta wani littafi da sunan addini bayan littafin da ya sauka.
da faɗarsa da ke cewa a cikin suratul baqara take cewa fawailu lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Wannan aya ta faɗi wail hasu uku, tana cewa narkon azaba ya tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi da hannayensu. Thumma sannan ya ƙuluna suke cewa haza min indillahi, wannan littafin daga Allah yake, liyashtaru bihi thamanan qalila, dan su yi ciniki da wannan abin, thamanan da kuɗi, qalilan dan kaɗan. Allah ya ce fawailul lahum, narkon azaba ta tabbata a gare su, mimma katabat aydihim, saboda abinda hannayensu suka rubuta, wa wailul lahum, narkon azaba ta tabbata a gare su, mimma yaksibun. Haka ne ko? Mimma yaksibun, game da abin da suke tarawa na aiki. A wannan gurin ayar tana magana akan waɗanda suke rubuce-rubuce na addini suna dangantawa zuwa ga addini. Zai wahala mutum ya rubuta wani abu, an fahimta ko? Ya rubuta wani abu da kansa, kowa ya san shi ya rubuta, shi ya sa abin suna, shi ya komai, ya ce kuma wannan abin daga Allah ne, zai yi wahala. To amma mafi yawanci abin da ake yi shi ne, ko da harshe bai bayyana ba, to aiki yana bayyanawa. Ko da mutum bai rubuta ya ce wannan abin daga Allah ba ne, to amma kuma abin da yake nunawa, ko irin mu'amalar da yake nunawa dangane da littafin, ko waɗanda suka yi imani da littafin, irin mu'amalar da suke nunawa suna nuna wannan abin na Allah ne. Dalili, abin a iya danganta shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a ce wannan manzon Allah ne ya faɗa, ko abin da yake kama da haka, kuma bayan bai tabbata cewa manzon Allah ne ya faɗa ba. To kaga duk wanda ya danganta wani abu na addini, ya danganta shi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce shi ne ya faɗa, to wannan daidai yake da mutum ya ce Allah ne ya faɗa. Domin annabi sunan shi ar-rasul, ko kuma daga sifofinsa wato ar-rasul, wato dan aiki. In an ce dan aiki, ma'ana wanda yake kai saƙon da aka aiko shi da shi. To kaga kenan san da kace ga wani abu nashi ne, na saƙon nan ne, kana nufin har yanzu cikin saƙon da wancan wanda ya turo shi Allah kenan. An gane ko? Cikin saƙon da aka turo shi, har yanzu a cikin saƙon ki faɗa kenan. To idan ya tabbata cewa wannan abin da kace manzon Allah ne ya faɗa, kuma ya tabbata yana cikin saƙon da aka ba shi annabi sallallahu alaihi wasallam, to kamar kana cewa wannan abin shi ma na Allah ne. Da haka kaga ko baka faɗa a bayyana cewa kana nufin wannan abin da Allah bane ba, aikinka ya bayyana haka. Kuma yanzu muna ganin haka, akan cewa da alqur'ani da sunna duk ɗaya ne, duk Allah ne saukar da su. To kuma waye rubuta sunan nan? Sai mu ce wani ne ya rubuta, wani ne ya rubuta da sauransu. Kaga kenan ashe wasu sun rubuta, wasu kuma sun danganta abin ga Allah cewa na Allah ne. Kaga kenan abinda wannan ayat ta hana shi ke tabbata kenan. Da haka abinda kuma malamai suke sai a ce to wannan abin ana magana ne akan Yahudu da Nasara. Na faɗa a baya, na ce idan Allah ya kawo wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'un Yahudu ko Nasara, ya kyamatar da wannan ɗabi'a, so yake yi mu guje ta. Idan har ya tabbata cewa wannan ɗabi'a ce ta Yahudu da Nasara Allah yake zargi, to me yasa musulmi suke zanke mata? Idan ma mun dauka ashe tun da ɗabi'a ce mara kyau, musulmai ma sai su bar ta ke. Sannan ka sani, daga cikin abin da za a iya hararowa cikin illar wannan rubutu, dole idan za ka rubuta wa musulunci wani abu da sunan shari'a ne shi ma, to dole sai ka saka abin da wani bangare wanda ra'ayinka ya baka. Ko ba haka bane ba, sai ka rubuta wani bangare na ra'ayinka, na abin da ranka ya amince da shi. Shi ma wancan zai rubuta makamancin wannan. To haka a ƙarshen al'amari, natijar da hakan zai bayar shi ne wannan halin da muke ciki na samun sai a ce dan mazhaba kaza ne. Ana nufin wato yana bin fahimtar wani, wanda wannan nan da a ce bai rubuta ba, da wannan fahimtar ba ta wanzu a bayan ƙasa ba. Haka ne ko ba haka bane?
abinda ka sani ne na sani. Idan za mu karanta alkur'ani zai karantar da mu shi'anci? Ba zai karantar da mu ba. In ka ga mutum ya iya shi'anci ko ya yi shi'anci, sai ya je cikin littattafan da waɗancan mutane suka rubuta sannan zama shi'anci dan shi'a. An fahimta ko? Sanin ka ne idan mutum zai karanta alkur'ani daga farko har ƙarshe, ba zai taɓa ko alkur'anin ba zai taɓa karanta da shi sunnanci ba ko salafiyanci ba. Haka ne ko? To ina za ka je ka koyo salafiyanci ko sunnanci sai ka tafi zuwa littattafan yan sunna. Ashe wannan yake nuna idan da a ce mai sunna bai je ya karanta waɗancan littattafan na wancan mutanen ba, mai shi'a idan bai je ya karanta waɗancan littattafan na wancan mutanen ba, kenan da ba a samu yan shi'a ba, da ba a samu yan sunna ba. Idan kowa alkur'ani zai karanta ya shari'a da shi, to shi kuma alkur'ani baya karantar da guda biyu. Abin da yake karantarwa shine ya karantar da kai musulunci. Kenan alkur'ani littafin musulunci, waɗancan littattafai kuma littattafan bangaren su. Ina fata an fahimci wannan. Wato wannan yana ɗaya daga cikin illolin da haka yake haifar wannan rubutu. In ka ce ai ci gaba ne, ba magana ci gaba, domin dole in za ka rubuta abin da ya kunta cikin zuciyarka, wanda wannan shine ɗaya daga cikin sabubba na faruwar rabuwar kan al'ummar musulmi baki ɗaya. Da haka a takaicin takaicewa dai wa'annan su ne kamar gabobin magana guda biyu da ya kamata mu faɗa. Sai kuma abu na gaba, ba mu haɗa alkur'ani da komai, saboda mafi yawancin abubuwan da ake tilasta wa mutane cewa lallai sai an haɗa alkur'ani da su, za ka samu akwai nau'i na cin duniya da suke yi wa alkur'ani da akwai nau'i na cin duniya su a wajen masu riko da abin koko a wajen wanda suka su da littattafan dai. Kenan idan littafin yana ƙunshi da shi, kenan wanda ya rubuta yana ƙunshi da wannan abu, sannan shi wanda yake bi ya yadda shi ma yana ƙunshi da wannan abu. To akwai cin dunduniya game da alkur'ani wanda lokaci ba zai ba mu damar mu karanta wannan ba. Da amma dai duk wanda yake jin cewa zai yi yin difa'i kan wannan ko yana ganin ba haka bane ba, cewa littattafan da aka rubuta bayan alkur'ani a cikin musulunci da yawansu suna yin cin dunduniya da alkur'ani, sannan kuma fi yawanci kasuwar bukatar su take kawo wannan rubutun, wanda kuma diye wannan rubutun Allah ya la'ance shi. Idan Allah ya la'anci wanda ya rubuta, ina ga wanda ya bi? Da haka waɗannan su ne dalilai. Ba ma yin shari'a da komai, ko kuma muna yin shari'a da alkur'ani kadai. Ina dalili? Ga su can mun faɗa. Sannan ba ma yin shari'a da komai in ba alkur'ani ba. Ina dalili? Ga ɗaya daga cikin aya ta la'anci wanda ya rubutu ma tukunna kafin wanda ya karanta ya yadda da shi. Ɗaya kenan. Sannan kuma bayan haka rubutun yana ɗaya daga cikin sabubba da suka haifar da rabuwar kan al'ummar musulmai, wanda wannan kai tsaye ya saba da abin da Allah ke cewa wa atasimu bihamdillahi jami'an wala tafarraqu. Wannan shine. To malam, duk da dai na so da ma wani tambaya, to kuma sai na ji kana sako mun ma tambayin cikin jawabanka na magana, tun da dama muna yin magana ne akan dalilan da yasa kuke riko da alqur'ani kadai, ba ku yin mazhabanci da kungiyanci, da kuma dalilan da yasa kuke yin shari'a da shi alƙur'ani kadai ba tare da sauran littattafan shari'a ba. To malam, anan in na fahimci bayananka, kenan kaman ku gaba ɗaya ba ku amfani da sunna kenan. To idan ka ce sunna, to ya kamata in tambaye ka. To ni din yawa to bismillah. Da kace sunna, me kake nufi da sunna nan? Kana nufin sunna a luganta ko ba sunna a irin yadda ake bata a istilahi irin na malamai cewa sunna shine kaza kaza? Ina nufin sunna a matsayin ta da istilahin malaman da suke cewa kaza kaza. So ma'ana kana nufin kamar hadisai da ake cewa hadisan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To mu a gurin mu in an ce hadisi ba ma kawo komai sai alqur'ani. To in aka ce hadisi mu a gurin mu ba ma kawo komai sai alqur'ani. Saboda Allah yana cewa fa bi ayi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun. Kenan alhadith alqur'ani, Allah nazzala ahsan alhadith kitaban mutashabihan mathani. Kenan alhadith ana alqur'ani akidi. Wa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Ashi alhadith
alqur'ani ake nufi kenan. Da haka in ka ce da ni hadisi sai mu ce da kai alqur'ani kenan, domin annabi ba shi da wani hadisi bayan alqur'ani. Sannan Allah subhanahu wata'ala ba shi da wani hadisi a bayan ƙasa da ya amince a addini da shi bayan alqur'ani. Idan ka ce da ni wani abu ne hadisi, ma usani da ilin nabi min qawlin aw fi'lin aw taqrir shine hadisi, zan tambaye ka a ina ka samu wannan. Sannan kai kana da garantin, kana so ka ce da ni a hadisi faɗar manzon Allah, waye baka tabbacin cewa abin da ka gani cikin littafin wani magana manzon Allah din ce. Idan ka ɗaura addinin ka akan wannan jita-jita, wani ya je gurin wani ma ya je a gurin wani, shi ma wani ya je a gurin wani ya je abin da kusan shekara 200 ba, sannan a ce ya danganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka je lahira sai annabi ce ni wallahi ban na faɗa ba, to ya zaka yi. To sau da haka idan ka ce da mu faɗar annabi ko kaza ɗin annabi, sai mu tambaye kai a gaban kai faɗa. Jita-jita ce duk abin da aka gina tunanin mutane a kai na cewa wai hadisi ne na manzon Allah, wallahi dukkan su jita-jita ne ba. To da haka mu a gurin mu aka ce al-hadith wanda yake da lasis shine alqur'ani mai girma, kuma akan wannan ya wajaba dukkan musulmi ya gina addininsa. Ina fata an fahimci wannan. Mu a gurin mu yadda ma akwai wani abu wai da suna hadisi a addini kuma da alqur'ani. Wannan shine takaitaccen magana kan wannan. To yanzu malam, irin wannan fahimta ta ku, ko irin wannan masu fahimta ta ku, ba ku tsoro a dinga jingina ku da abin da mafi yawan mutane suke faɗan cewa yan tazi ne ko yan kalagato ko wani abu makamancin haka? To kafin ma na shige mu zo kan wannan zancen naka, ya kamata na yi wata magana. In tambaye ka da kace wai ba mai da hadisi ba, duk da kaga na baka amsa da cewa mu a gurin mu hadisi, a gurin mu alqur'ani shine hadisi. To ya kamata in tambaye kafin wannan magana, in ce da kai me kake nufi? Kana nufin da kace hadisi kana nufin alqur'ani? Idan alqur'ani kake nufi, to mun yi imani 100% da shi. Ko kuwa kana nufin hadisi wanda yake zuwa da batun cewa iyayen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗan wuta ne? Ko kana nufin hadithan nan da suke zuwa suna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ran alkiyama zai saka fusa a gidan wutar jahannama? Allah imana tufa na an faɗa a cikin hadithi, idan shi kake nufi irin wanda marawaita suke rubutawa, marubuta suke rubuta cewa hadithin annabi ne, an faɗa cewa la tazalu jahannam taqulu hal min mazid hatta yad'a ar-rabb qadamahu fiha fataqul qad. An rawaita hadisin da lafuza kala an ce Allah shine cikamakin wutar jahannama domin zai saka fusa ciki. Ko hadisin da yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin banɗaki yana buƙatarsa, Abdullahi dan Umar ya leƙa shi ya gan shi yana biyan buƙata, har ya raba masa akan bulo guda biyu. Kaga duk wanda ya ga kana biyan buƙata ya gano ka raba kafa tsakanin bulo guda biyu, aiki nan ya ga al'aurarka. Wannan ke nufi. Ko hadisin nan da yake cewa ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana kwanci da nana Aisha, jinin al'ada ya zo mata, ta miki da ya tace ina wato al'ada ta zo mini, sai ce ki je ki kunzugo mu zuma kwanta. Irin wannan hadisi kake nufi? Idan alqur'ani kake nufi, mun riga mun yi imani da shi. Amma idan kana nufin hadisai da suke kunshi da ire-iren waɗannan zantuka wanda ban isa na faɗi kaso ɗaya cikin 100 ɗinsu a yanzu ba na muni, idan su kake nufi, bil haƙiƙa ba mu yadda da su ba, ba mu amince da su, kuma da ƙarfin gobe faɗin wannan ba mu yi imani da wannan ba. Sai in je kan maganar ka. Yanzu irin wannan wato masu fahimta ta ku, ba kwa tsaro ku da su? A'a, karka damu.
ai kamun wata magana na ka tambaye ni cewa ba na tsoron masu irin wannan fahimtar tamu. a dinga kiran ku da wannan sunayen da ake ambatan ku da su. To irin waɗannan sunayen na cewa ana kiran waɗanda suke bin alƙur'ani kadai, ana kiran su yan kalakato ko ana kiran su yan tardini. To na farko idan akwai sunan da ya fi wannan ba ma shakka ko ɗarɗar don mutum ya kira mu da su, duk da cewa kaga ba mu raba kanmu mun ce wai ko su ne ba. mu yan kalakato ba ne ba, astaghfirullah, Allah ya tsare mu da yan kalakato, mu ba yan kalakato ba ne ba. Ko kuma a ainihin wai wani ya danganta mu da yan tasiri, ba yan tasiri ba ne ba. To amma idan riƙe alƙur'anin shine yasa wanda ya kira mu, shine yasa mutum zai kira mu da yan tasiri, bismillah ya kira ya faɗa abin da ya fi shi muni ba, ko shine zai sa kira mai galaka to bismillah ya faɗa abin da ya fi shi, ba za mu hana shi ba. Idan riko da alƙur'ani ne ka haka ba matsala, domin kafin sa tun zamanin annabi ba an ce mutum ne yake sanar da shi alƙur'ani, in haza illa qaulul bashar, an ce wannan alƙur'anin faɗar mutum ce. A tun a zamanin ma'aikin ba. Dama wa ake so kato. Mutum ake so kato. Ashe kusan an faɗi irin wannan tun zamanin annabi cewa wai annabi shi mai bin faɗar mutum ne. Mutum nan kuma dama shi ake so da shi kato. Ko ba haka bane ba. Don haka mu a gurin ba illa bane ba. Tun zamanin annabi akwai irin wannan. Kuma ko da muka yi da wannan dama ai mun yadda da alƙur'ani. Mun san alƙur'anin zai iya haifar da komai ma. Ba sanadiyar alƙur'anin ne yasa aka kori annabi daga gidan iyayensa ya koma Madina ba. Su da haka abin da ya fi wannan ma hakkisa duka ana irin wannan. Da haka mu ba ma jin komai don mutum ya kira mu da wai yan kaza yan kaza yan kaza. Sannan idan ka ce ma wai tukunna, idan bin alƙur'anin ne kai sa ka kira mu da yan kalakatu da ɗarga na faɗa. Idan kuma ka ce a rashin bin hadithai ne ko rashin bin wani littafi bayan alkur'ani shine dalilin da yasa ka kira mu ɗan kalakatu ko yan tasiri, sai ci da kai to ai muna da yawa kenan ko masu bin wannan ra'ayin. Khalifan farko shi ma kenan ya zama ɗan kalakatu, ya zama ɗan tasiri, saboda shi ma a zamaninsa kafin ya mutu sai da ya ce a kawo mai dukkan wata takarda da aka rubuta da sunan hadisin annabi ya tara sannan ya ƙona. Khalifa? Kwarai da gaske. Kaga kenan shi ma idan hakan, wato idan kyamatar wani abu bayan alkur'ani yana sa mutum ya zama dan kalakatu ko da tsine, kenan hada khalifa farko sai da Abubakar kenan. Sannan idan har yanzu idan kyamatar wani abu bayan alkur'ani shine kalakatu ko ta tsinanci, to muna da yawa, domin sayyidina Umar shi ma yayi irin wannan, domin an ce sanda annabi ya zo yana magagin mutuwa, wato yana kan gargarban duniya, ya ce a kawo masa takarda zai rubuta wa mutane abin da ba za su ɓace ba bayansa a sanadiyar wannan abu. Sai Umar ya ce ba za a kawo ba, wannan littafin Allah ya ishe mu. Ma'ana Umar ya hana a kawo annabi ya rubuta komai bayan alkur'ani, saboda me yana da itikadin cewa alkur'ani ya isa. To kaga kenan idan ka ce mu yan kalakatu ne saboda ba ma bin wani littafi bayan Qur'ani, ko mu yan tasine ne saboda ba ma bin wani littafi bayan alkur'ani, ashe yan tadina suna da yawa. Kamar ka ce wa sayyidina Abubakar dan tasine dan kalakatu, kamar ka ce wa sayyidina Umar dan tasine dan kalakatu, domin dukkan su annan sun yi fada da rubuta wani abu bayan alkur'ani mai girma. Sannan ma ga maganar da kai akan shi kanshi annabi ma an siffanta shi da irin wannan maganar da cewa kato ne yake mai bayani. To kaga shi ne ai daga maka duka bangarorin guda biyu, idan rukun mu da alkur'ani ne kadai zai sa a kira mu da yan kalakatu ko yan tasini, to mun ce kowa ya faɗi komai, dan annabi ma ba wai magana ta baki ba, har an nemi ransa akan alkur'ani da ɗaya kenan. Idan kuma saboda ba ma bin wani littafi bayan alkur'ani ne yasa mutum ya ce mu yan kalakatu ne ko mu yan tasine ne, to alhamdulillah yan tasine yan kalakatan suna da yawa. Dalili sai da na Abubakar sai da ya kona hadisai duka kafin ya mutu. Sannan ainihin sai da na Abubakar Umar shi ne ma jagoran a hana annabi yin rubutu bayan alkur'ani.
to abin da muke cewa shine idan har annabi sallallahu alaihi wasallam da yafi kowa tunani ya tashi zai yi rubutun wani abu bayan alkur'ani an hana shi, to akan wani dalili aka bar waɗanda ba su kai shi tunani ba suka rubuta? Su Imam Bukhari suka rubuta, su Imam waye suka rubuta? It's an open challenge. Abin tambaya ne wannan. Idan har an hana annabi ya rubuta, me yasa aka wasu suka rubuta? Kenan sun fi shi tunani? Kenan annabi ya taɓa waye gari a rayuwarsa ta duniya a cikin yanayin da Imam Bukhari ko Imam Malik ko Imam Wani sun fi tunani? Kaga wannan kuskure ne. Wannan kuskure da haka akan wannan kada ma kawo mana wannan. Mutanen duniya suna kiran mu da wani suna suka cewa Qur'aniyun, duk da cewa mu ba ma kiran kanmu da Qur'aniyun. Suna kiran wai irin wanda suke ainihin shari'a da Qur'ani kadai da cewa Qur'aniyun. Ba mu kira kanmu da wannan sunan ba, amma ko ba komai dai sun fi waɗanda suke jahilan da suke cewa ai galakatu, ko ba haka bane? To wannan shine takaitaccen magana kan wannan. To ina ganin ma kamar da wannan tambayar da wani ma shirin namu zai nan da ita ba shi sai ya zama idan Allah ya kai. Allah subhanahu wataala ya muwafaka. Allah ya saka da a cikin zuciya da akwai magana da yawa akan wannan, to amma saboda ba shi ne kawo ba, kuma ba wai shirin muke akan wannan wato akan wannan maganar ba. To da haka dai wannan kusan ma ai cewa ribar kafa ne, don abin ne ma wanda yake kamar baya cikin mawdu'in mu, kawai dai ya faɗo ne a cikin tambayoyi. Da haka insha Allah ta'ala na ganin ma ya kamata mu kawo ƙarshen sa daga yanzu, in yaso sai mu faɗa cikin shiri ga dangana. Da haka wannan a takaicewa ni din nan da ake magana da ni, ainihin aƙida ta a addini ba mazhaba babu ƙungiya sai musulunci kadai. Wannan da kuke gani a zaune, wato ina daga cikin mutane waɗanda ba sa shari'a da komai, ba su da wani masdari addini bayan alkur'ani mai girma. Kuma kana da zabin ka kira mu da kowane irin suna a sakamakon wannan, amma dai ba za mu bari ba. Idan tunaninka sunan banza ko ko yake mu'amala da mu zai sa mu bar wannan fahimta ta mu kayi ragon azanci, muna cewa da kai ma abin da ake cewa uban kuturu ya yi kaɗan, ko ba ka bane? Duk abin da mutum zai yi wai dan ya raba mu da wannan, wallahi uban kuturu ya yi kaɗan. Ba za mu daina ba, saboda me? Mun fahimci cewa mutane da suke kan waɗannan tunane-tunanen batattu ne. Mun fahimci tsayuwa kan alkur'ani babu sanda za a waye gari a ce wanda ya bi alkur'ani ya bata, ba zai yi ba. In har wanda ya rike alkur'ani za a ce ya bata, to kuwa batattu ne kenan. Kuma in dai har ƙaryata hadithai wai shine yake sa a kyamaci mutane ko mutane sun bata ko sun zama 'yan kaza, kamar da ka faɗa, ko 'yan kalakato ko 'yan tasini, don haka ne to fa duk duniyar da 'yan kalakato ne, duk duniya 'yan tasini ne. Saboda me yasa faɗa haka? In dai kyamatar hadithi shine tatsinanci, shine kalakato, to duk duniyar nan ko haka yake. Me yasa na faɗa haka? A cikin littattafan 'yan shi'a na hadithi akwai abin da ake kira biharul anwar, akwai kuma al-usul al-kafi. Duka waɗannan littattafai ne, kuma akwai al-kutubul arba'a. Duka wannan littattafai ne na 'yan shi'a da yake kunshe da hadithai wanda akwai qala rasulullahi a ciki, qala rasulullahi a ciki. Dukkan su akwai qala rasulullahi a ciki, amma ahlus sunna ba su yadda da waɗannan littattafan ba. Kuma dubunnan hadisai ne, kuma hadisai ne a ciki dubunnai. Idan kin hadisi shine kala kato, shine tatsini, duk ahlus sunna su ma 'yan tatsini ne, duk ahlus sunna su ma 'yan shi'a abinda su ma 'yan kala kato ne. Sannan bangaren sunna suna da kutubus sita, sahih bukhari, sahih muslim, sunan tirmizi ko da kuma sunan ibn majah da sauransu dai, an fahimta ko, na kutubus sita. Akwai musnad na Imam Ahmad bin Hanbal da sauran littattafan hadisi na ahlus sunna wanda 'yan shi'a su ma ba su yarda da waɗannan littattafan ba. Ashe kenan idan kin hadisi shine tatsinanci, shine kalakato, to 'yan shi'a su ma dukka 'yan kalakato ne, 'yan tatsini ne. So da haka ga abin ya zama aiki kuma kan mu shi. So da haka mu ba 'yan kalakato bane, mu ba 'yan tatsini bane, mu musulmai ne. Domin hankali ma ba zai kama ba
mutumin da ya kyamaci a kira shi dan malikiya dan shafi'iyya kuma ya zo ce shi dan kalakatu ko dan tazida abun hankali ba zai kama ba sai da wannan yarfa irin na mutane idan kuna da bambancin addini da su za a kira ka da komai wannan kuma ba za ka hana mutum ba. Ina fatan an fahimci wannan da haka wannan shine. Sannan kuma kamar yadda na faɗa waɗannan dalilai ba wai su ne kaɗai dalilan mu ba, kaɗan ne daga ciki. Wannan kaɗan ne daga ciki. Muna fata kuma Allah subhanahu wataala ya ba wa mutane damar fahimtar irin sabon da muke isarwa. Amin amin insha Allah. Allah ya saka da kai. إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب فكن راضيا ترضي الإله بأمره فدرب الرضا نور ونبت الرضا ذهب.